Assalamu alaikum. Kai ba a shigo mun ta sallama. Inuwa ake shigowa. Allah ya tsine ma boka. Allah ya tona ma asiri. Allah ya wargaza maka rayuwa. Allah ya tona ma asiri boka. Me ke tafa da kai? Boka dama. Dakata. Kafin ka zo an riga an gaya mana. Ya yi kyau aljanni ɗan ƙundalo. Saƙonka ya isa. Aikinka ya yi kyau. Boka wannan kamar hannun dabba. Wannan hannun da kake gani. Na ƙasun kumurgon nan gwaggon birni ne. Baka ga gawarsa ba ce? Duk duniya wannan birnin ya gagari kowa. Amma ni da na zo. Ni na cin masa. Na faɗa da shi, na yaƙi da shi wannan gwaggon birnin. Saboda shi umanci na. To ka gani ne na je na kashe wannan birnin na kawo gawansa na aje a gidana. Faɗa mun babban matsala. Boka ina cikin damuwa ne boka. Neman aure nake boka, na nema ga kashi 4. Yanzu wannan neman auren da nake shi ne kashi na 5. Na fara neman auren sai gab da auren sai a zo a fasa. To yanzu na samu wata yarinya boka ina santa. Tana so na. To yanzu an fara shiga da magana aure. Iyayenta sun fara kawo bani matsala. Boka shi yanzu labarin ka a cikin gari. An ce aikin kamar yankan wuka boka. An gama. Wannan mai sauƙi ne. Ka san me nake so da kai? A boka. Kana da dalar Amurka. Denied. Boka. Har da kuɗin ƙasa. Boka ai ka san ina tafi da kuɗin Amurka a jikina. Ina so ka ban dala 100 guda ɗaya. Ba wannan nake so ba. Ka aje min dala 100 guda 5. Sannan ka kirgo min dala kuɗin ƙasa guda 15. Boka ni kuɗi ba matsala ba ne boka. In dai zan samu abin da nake so boka. In dai zan mallake ni ko kaddaro na kuma zan iya ma boka. Kuma zan iya baka boka. Aikin gama ya gama. Boka yanzu ya shirin dawo. Ba matsalar ka bace wannan. Matsalar mu ce. Tashi ka tafi. Duk ran da muka tashi kiran yi. Za mu kira ka ka zo. Allah ya tsine ma boka. Allah ya tona ma asiri boka. Allah ya wargaza ma rayuwa.